bara da tumasanci da bambadanci wallahi wannan al'umma ba ta da inganci. Ni ma dugu babu wani abu tsakanin da kai. Kafar ka manta in shege ya barci shege shi ke lalubusa. Kai kuma solo iyo dan gidan solo iyo kaska ka rabo zaka zo ka sha jini. Da na zo da gatari ko adda da na sare ka. A cikin nahiya ko wata ƙasa akan samu wata al'umma da kan fita daban ko barranta kawo kansu bisa wasu dalilansu ko manufa ta rayuwa. Shi rubutu a ruwa baya zama amma ƙarƙashin yarjejeniyar ku da su ko su da su. Idan aka rubuta a waraka da shigar shaidu to ya tabbata ko a cikin addini kuma hujja ce kwakwara. Wasu mutane zan ɗauki mataki na shari'a hatta kazan da ke gidan nan naka ba za ta tsira ba. Alhaji lafiya wallahi kaddara ce. To ni me nayi? A'a wallahi da kai a ciki tsalin bai gaya muku abin da yake yi ba. Tsalin da ya ja ruwa. Shirin wasu mutane shiryayyen shiri mai ɗauke da darussa a ciki tari na kamfanin Sunupa Films Productions. Garin tone-tone wallahi sai ta tono wukar da za ta a yanka wuyanta a bulle shi. Mu zuba ni da kai. An ce uwar rago ake wa jaje. Me ka zo ana? Na zo gurin tausaya ne. Ba ku ji an ce sabo take wawa ba? In ba wawa ba, wane ne kullun zai dinga zuwa shi dai a bashi? Babu wata kokwaran shaida da muke da ita kan cewa shi ne. Kasuwanci suka dimfara shi da shi karkashin tafiyar da maƙudan kuɗaɗe da nufin kaiwa gaci. Kowannen su ya yarda kuma ya amince amma kawai a baka. Sai dai kash sun sauka daga bisan doron shimfiɗar musulunci na rubutu kan kowace yarjejeniya mai hakan ta haifar. Wasu mutane wallahi in ta kama kasan mako ni a hanya na kwana. Now get out. This is trespass. Mutuwar ɗaya daga cikin wasu mutane mecece sila wa ya kashe shi? Ya mutu murus har lahira ya kashe ubanmu ya tafi murus har lahira mu kuma ya mana kisan tsaye. Murnan mutuwa murnan banza? Mutuwa fa mutuwan mahaifi ya maƙudan kai. Dato duba kuka da numfashin ya tsaya da ku. Sai dai in ce Allah ji kanshi. Ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu mutane daga ina suka zo yaya kuma halayyarsu take menene sakamakon fandarewar umarnin Allah ta'ala a shirin wasu mutane zaka samu amsa. Shi fa maraya fa yanzu duk abin da ka bashi miliyan 1.5 ma in ka basu nan goya ya kamata su karba. Dukiyar mahaifinka tana hannuna kuma tana hannun da ba gara ba zago. Suna nan duk lokacin da ka tashi bukata to ka ruwa kanka. Ta ai bukata hakan ce ta tashi shi sa wani lojin kai yanzu. To Shirin wasu mutane ya tsaru kuma ya dogaro da aya da kuma hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hankalin mai saran kaba ya koma garin. Mana. Daga bakara annas ina ne aka ce ai bara. Hadisin manzon Allah da ya faɗi cewa la'anallahu rashi wal murtashi da mai karɓar rashawa da mai bada Allah ya la'ance su. Kuna so shiga cikin la'ana ne? Shirin da ya samu hikimar marubuci da tsarawa Abubakar Rijau, Sagir Nura Makarfi shi ya ɗauki nauyin shirin, shiryawa kuma Shu'aibu Sa'id Babawo, mataimakin mai bada umarnin shirin Kamsu Sumati, horar da 'yan wasa bada umarnin shirin na ganin ya tafi yadda ya kamata Husaina Ali Muhammad. Shirin wasu mutane mallakar kamfanin Sunupa Films Productions. Nemi naka a kasuwa yana nan da